Sojoji 356 sun yi murabus a aikin soja. Da alamu abubuwa sun fara taɓarɓarewa matsalar rashin tsaro a ƙasar nan, yayin da sojojin Najeriya 356 suka ajiye aikin soja bisa dalilin suna gajiya da aikin. Rahoto daga Premium Times ya nuna cewa da yawa daga cikin sojojin da suka yi murabus daga aikin soja sun kasance waɗanda ke yakin Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya. Akwai wasu kuma da suke aiki da wasu yankunan daban-daban. A yanzu dai hukumar sojin Najeriya na fuskantar barazana a dukkan yankunan arewacin Najeriya, yayin da ake fama da 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP a arewa maso gabas. Ana fama da 'yan bindiga da garkuwa da mutane a arewa maso yamma, sannan kuma rikicin makiyaya da manoma a tsakiya. Amma sabanin sojoji 356 da suka yi murabus sakamakon gajiya da aiki, wasu 24 daban sun yi ritaya saboda son karɓar sarauta a ƙauyukansu. Jimillar sojoji 380 kenan, majiyar Premium Times ta bayyana. Isa Randawa, Duniyar Labarai. Kar ku manta za ku iya ziyartar YouTube channel ɗinmu na Randawa Media Concept domin samun labarai da zafi-zafinsu da zarar mun ɗora. Za kuma ku iya tallata hajar ku a cikin shirin namu akan 0803217652. Mun gode sosai, mu kasance tare.